Titus chapter 2 verse 6. Young men likewise, exhort to be sober minded. Yace samarin mu su zo na da kamin kai. Mutun da na cikin maye yana da kamin kai ne. Mutun da na shan wiwi yana cikin kamin kai ne. Mutun da ke shan kwaya yana cikin kamin kai ne. Babu. Litafi yace mene? Young men likewise, exhort to be sober minded. Yace a koya ma yaran mu samarin mu su zo na da kamin kai. Wane ne zai koya musu su zama da kamin kai? Current reverse 2. Titus chapter 2 verse 2. Read. That the aged man be sober. Yace mene? Dattawa su ma su zama su zo na da kamin kai. Ba za su dinga zuwa suna shan giya su bugu ba. Idan su je sun sha giya sun bugu, menene za su koya ma yaran? Su ma su je su sha giya su bugu. Ko ba haka ba? Amma ya ce dattawan su zama yaya. That the aged man be sober. Su ma su zauna da kamin kai.